Yeah. So man, I'll G on this one. Happy Ramadan to all my Muslim brothers and sisters around the globe. Yo. Ramadan al-Karim, ɗan uwa musulmi, Allah ya ƴanta mu a watan azumi musulmi. Ramadan al-Karim, ɗan uwa musulmi, Allah ya ƴanta mu a watan azumi musulmi. Ramadan al-Karim, ɗan uwa musulmi, Allah ya ƴanta mu a watan azumi musulmi. Ramadan al-Karim, ɗan uwa musulmi, Allah ya ƴanta mu a watan azumi musulmi. Ubangiji sarki Rabbana shi ya halicci bayi, ya aiko manzo dan Amina da muke yin koyi. Shi yake ta sarrafin juya zafi zuwa sanyi, sannan ya mana lokaci na damuna da rani. Shika-shikan musulunci mun sani ai biyar ne, cikin su dokan azumi Allah ya sa daban ne, domin gaba daya ai shi watan na mai rabo ne. Cikin sa ne ake kulle kofofin wuta.